Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Darasinmu na yau zai nuna mana yadda za mu iya cire kanmu a group a Facebook wanda ba masu. Ma'ana akwai mutanen da za ga admin suna sa su a cikin group amma ba tare da suna son wannan group din ba suke mu'amala da shi. To hanyar da za ka iya cire kanka akan wannan a group a Facebook hanya ce mafi sauki. Sunana Shamsu Isa mai dan gaske tak. Idan yau ka ziyarci wannan channel din tamu ka yi subscribing sannan ka danna ƙararrawar sanarwa saboda samun sababbin fina-finan mu akan YouTube channel. A farko za mu shiga Facebook ɗinmu kamar haka. A dukkan fuskar Facebook ita ce haka kamar haka. To za ka shiga akwai wani ɗigo-ɗigo guda uku wannan sai ka shiga. Idan ka shiga ɗigo-ɗigo guda uku sai ka janyo ka zo group. In ka shiga group yawwa shine ga group din da nake da su akan Facebook dina, ga su takwakiyar aure su kwankwasiya su da sauransu. To misali akwai wannan group din nake so in fice da shi bana so, bari in fice daga wannan dandalin shanawa din na misali. Wannan group din shine nake so in fice daga shi wanda aka sani ba a tambayan ba ko kuma ba na san abin da ake yi a cikin group din. Hanyar da zan fita shine zan taɓa wannan alamar. Idan na taɓa wannan alamar zai nuna group info, notification setting, following, report group. To ba shi zai shiga ba, zai ga wannan alamar jar left group. Idan na shiga haka zai nuno min yes, left group, yes or no, sai in ga yes. Idan na shiga yes to kaga ya nuna min try to. To misali bari mu je mu gwada wani group din misali, bari mu gwada wannan group din. Bari mu gwada, za ga yadda ake fita da group saboda wannan ita ce hanya mafi sauki da zaka iya fita. To an kai haka ka fita kenan daga wannan group din. Alhamdulillah ni ne naku Shamsu Isa mai tashar dan gaske tak. Idan yau ka shigo wannan channel din tamu kai subscribing ba kar ka manta kai subscribing dina saboda samun fina-finai na akan YouTube channel, kuma sannan kai share din bidiyon mu zuwa yan uwa da abokan arziki dan su amfana, saboda gaskiya wannan tutorial din yana da matukar muhimmanci a ce ka ga ko kuma ka iya, saboda zaka iya yiwa group masu in sun yi ma yawa ka rasa yadda zaka yi rage su. To ta wannan hanyar zaka rage group. Alhamdulillah, nagode.